can fa kaman jama'a nake gani to bara na danyi wani ƙarya bara na danyi ƙarya ka san rayuwar sai da ƙarya wallahi ayo kuma hello ba da mu miliyan 30 a wancan ko miliyan 5 kan ka bashi nake gaya ma wannan gayan ba ka yi sai mutu a 300 ba kai sani mana ka ji wani gaye ina magana miliyan 30 yake a to ai ba da mu ka san me ke mu tarba shi to ba da mu kai ka bashi kai kira shi na 30 muke la ilaha illa huwa wannan kiran da nake na rantsi da Allah da wasa nake wallahi da wasa nake yalla bai ba kira shi ba wallahi ya rantsi da Allah ba kira shi ba billahi wallahi sai ka kira da Allah